Watakan jama'a an kusa kaiwa wajen fa dama wannan alkawarin akwai ta tintini da Rasha da North Korea sun yi alkawarin da yiwuwan za su iya ba ma Iran makamin nukiliya ba ma sai ta hada ba su za su bata ma a cikin nasu za su dauka su bata don saboda Iran ta kare kasanta da kanta saboda sun ga adawa da bakin ciki da nuna hassada yayi yawa da kai ma Iran hare-hare yayi yawa suka ce za su ba ma Iran ma makamin nukiliyan ma kyauta ma za su bata to yanzu dai magana ya ƙara tasowa mataimakin shugaban ƙasan Rasha ya ayyana cewa fa Rasha tana iya kai matakin da za ta ba ma Iran makamin nukiliya muddin shugaban juyin juya hali na koli na ƙasan Iran ya nemi haka kuma ya tabbatar da cewa hakan yana ɗaya daga cikin yarjejeniya na tsaro da suka rattaba hannu tsakanin Iran da ƙasar Rasha wannan yana ɗaya daga cikin yarjejeniya na tsakaninsu ya ce muddin shugaban juyin juya hali na koli na ƙasar Iran ya nema yana buƙatan Rasha ta bashi makamin nukiliya to tabbas za su bashi wannan makamin za su kai masa wannan makamin har ƙasansa za su bashi makamin nukiliya to wannan maganan kawai ya isa ya razana ƙasar Amerika wannan maganan kawai wannan maganan da Rasha ta yi ita kadai ya isa ya firgita ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila su san cewa fa idan ƙasar Iran ta mallaka makamin nukiliya to duk wannan barazanar da hawan kawara da ake mata ya ƙare da wani turin masu leƙen asiri ƙasanta ya ƙare wani barazanar za a kai mata hari ya ƙare to wannan kadai ya fi wannan duka ne ba ƙaramin duka bane ƙasar Rasha ta ma ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sakamakon furta martanin cewa za a ba ma Iran makamin nukiliya kawai ya isa ta da hankalinsu saboda duk abin da ake ta rigima kenan kan Iran ta mallaka wannan makamin to idan ta mallaka kuma magana adawa ya ƙare sai dai a koma yakin sunkuru kuma an daina mata wannan barazanan kenan saboda ba wanda ya isa mata barazana ta da nukiliya dama ƙarshen abin kenan Iran ta da makamanta miza ɗinta da sauransu da za ta iya kare kanta da jirage tana da shi ta da technology ta da za ta iya kare ƙasanta amma abu ɗaya ne za a iya cinta da shi shine nukiliya to muddin Rasha ta ce za ta bata kuma ta da maganar jirgin tanka da ƙasar Amerika ta kwace wannan kadai ya isa ya razana Amerika ta dawo da wannan tanka din wannan maganan kadai ya isa ya razana Amerika ta dawo da wannan tanka din da ta kwace ta sake su muddin ta tabbatar Rasha za ta ba ma Iran nukiliya wallahi sai ta sako wannan tanka din ko kun ji abin da ya faɗa yace muddin in dai shugaban koli na juyin juya hali ya bukata yace suna son nukiliya din nan to Rasha za ta bashi mu akai wannan lokacin a ba ma Iran nukiliya din muga duk abin da ake karshen tuka tuk